Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu sake kasancewa da ku a sabon bidiyo a tashar Arewa Flash. A yau a cikin wannan bidiyon mun kawo muku jaruman Kannywood maza da mata wanda suka fara fim suna ƙananan yara. Wato sun shigo masana'antar Kannywood suna da ƙananan shekaru kuma sun fara taka rawa tun da ƙananan shekarunsu shekara 8, 10 wasu ma ƙasa da haka. Domin ganin su da kuma ɗan takaitaccen tarihinsu da fina-finan da suka fara yi da kuma yanzu ya suke a masana'antar Kannywood din sai ku biyo tun daga farkon wannan bidiyo har ƙarshe. Amma kar ka manta idan ne farkon zan kwanta mai albarka ka danna subscribe sannan kan like akan wannan bidiyon mu shiga cikin bidiyon kai tsaye. Zan fara jarumi na farko wato Salisu S Fulani. Salisu S Fulani shahararren jarumi ne a masana'antar Kannywood kuma mai bada umarni a masana'antar Kannywood din. Wanda ya kasance jarumi ne wanda aka haife shi a jihar Gombe unguwar Bolari 12 ga watan Agusta shekarar 1990 wanda yanzu haka yana da shekaru akalla shekara 36 a raye. Jarumin ya kasance ya yi fice wajen fitowa a fina-finai da kuma ba da umarni da kuma taka rawa a waƙoƙi. Wanda ya yi fina-finai da yawa wanda suka fice a masana'antar Kannywood wanda suka haɗa da ƙawayen amarya, yanayi, jahilci, ya fi hauka, ana barin halak dan kunya da dai sauransu. Wanda ya taka rawa a waƙoƙi wanda suka haɗa da kin shiga raina wanda waƙar fim ɗinsa ce ma da sauran waƙoƙi da ya taka rawa a kai. Jarumin Salisu S Fulani ya kasance ya shigo masana'antar Kannywood ne yana ɗan shekara 10 wato shekarar 2000 kenan. Wanda ya fara fina-finai ta sanadiyar 'yar uwarsa Usaina Ibrahim wadda aka fi sani da suna Tsigai, wanda aka fara sashi a fim ɗinsa na farko mai suna Jahilci ya fi hauka na Ibro wanda ya fito a matsayin ɗan sarki Yasin guda biyu wanda a wannan lokaci yana da shekaru 10 ne a duniya. Wanda yanzu haka jarumin yana ci gaba da taka rawa a cikin fina-finai kamar irin su Hujja wanda yake gudanarwa da kuma Izzar So da dai sauransu. Sai kuma jarumi na gaba wato Nura Mado. Nura Mado fitaccen jarumi ne a masana'antar Kannywood wanda ya jima a masana'antar Kannywood amma da yawa daga cikin mutane ba su san shi ba sai wanda suka kasance shekaru wajen 20 baya suna kallo a fina-finan masana'antar Kannywood suka san shi. Wanda a yanzu ne mutane da yawa suka san shi a cikin shiri mai dogon zango na labari na wanda aka sani da suna Agola wato dan baba dan Audu kenan a cikin shiri mai dogon zango na labari na. Jarumin ya kasance ya dade a masana'antar Kannywood, ya shigo masana'antar Kannywood ne shekara 27 baya da suka wuce. Wanda ya shigo masana'antar Kannywood ne tun a shekarar 1998. Wanda daga bisani ne ya bar masana'antar ya koma da ci gaba da yin wasu sana'o'i wanda daga bisani yanzu kuma ya dawo masana'antar. Ya bayyana hakan ne a hirar da gidan talabijin na Fact Hausa News suka yi da shi inda ya bayyana cewar ya shigo masana'antar Kannywood ne yana da ƙananan shekaru a wannan lokacin wanda a lokacin shekarar ta kasance 1998 wanda a lokacin ma ya yi fina-finai da yawa wanda ya ɗauki nauyin fina-finai wanda ya producing kamar irin fim mai suna Bege wanda shi ya ɗauki nauyin wannan fim ɗin wanda Adam A Zango, Abba Al-Mustapha da sauran jarumai suka fito suka taka rawa a wannan fim ɗin. Inda daga bisani yanzu kuma jarumin ya dawo cikin masana'antar Kannywood ya ci gaba da taka rawa inda yanzu ya fi shahara a shiri mai dogon zango na labari na. Sai kuma jaruma ta gaba wato Maryam Malika. Maryam Malika fitaccen jaruma ce a masana'antar Kannywood wadda ta yi fice a matsayin Suna Malika. Cikakken sunanta shine Maryam Muhammad amma an sani da sunan Maryam Malika wanda ta samu wannan suna ne tun daga wani fim din da ta yi wanda ya daga ta wato Malika. Jarumar ta kasance jaruma ce wadda ta yi daɗe a masana'antar Kannywood wadda ta shigo masana'antar Kannywood tun wajejen shekarar 2020 shekarar 2000 daidai zuwa 2001 ko 2002. Jarumar ta kasance ta shigo masana'antar Kannywood ne tun tana da shekaru akalla 8 a duniya wanda ta yi fina-finai a da shekaru 20 baya tare da su Balaraba Muhammad da dai sauransu. Bayan daga bisani ne kuma jarumar ta ɗan tsayar ta bayan 'yan fina-finai kaɗan da ta yi sanda tana yarinya inda daga bisani kuma ta girma ta yi aure daga baya kuma ta dawo masana'antar. Jarumar ta kasance kafin ta yi aure ta bar masana'antar ta yi fina-finai wanda suka haɗa da Malika wanda a nan ta samu ɗaukaka wanda kuma suka haɗa da Wasila wanda shine fim ɗinta na farko wanda ta yi
bayan daɗewarta da ta yi bata fim ba tana yarinya, wanda daga bisani da ta girma shine fim ɗin da ta fara yi bayan dawowarta masana'antar Kannywood ɗin. Jarumar ta kasance ta yi aure inda daga baya ta fito yanzu kuma ta sake auren jarumi a masana'antar Kannywood ɗin wato Abdul M. Sharif. Jarumar ta kasance akalla ta kai shekaru 20 zuwa 23 a masana'antar Kannywood ɗin a gwagwarmaya da ita har ila yanzu kuma kafin ta aure wanda take fim ɗinta na ƙarshe mai suna Kishiyata. Sai kuma jaruma ta gaba wato Maryam Boots. Cikakken sunanta shine Maryam Ado Muhammad, kuma an haife ta ne a 8 ga watan Oktoba 1993, wanda yanzu tana da shekaru akalla kimanin 32 a raye. Jarumar ta kasance ya ce a gurin fitaccen jaruma Zainab Boot, wanda jarumar ta kasance ta fara fina-finai ne ta sanadiyar mahaifiyarta, wanda jarumar ta fara fina-finai ne tun tana da shekaru 10 a duniya, wanda ta fara fina-finai ne tun a shekarar 2003 ta fara fitowa a cikin fina-finai, wanda ta yi fina-finai tana yarinya tare da ɗan uwanta Ahmad Boot wanda aka fi sani da suna Amure Boot, wanda sun fito a cikin fim mai suna Rashin Uwa da dai sauransu, wanda sun fito a cikin wannan fim ne sun taka rawa tare da su tun suna ƙanana, inda daga bisani kuma suka ci gaba da bada gudunmawa a masana'antar har ila yau zuwa girmansu. Ta kasance tana fina-finai ne a ƙarƙashin kamfanin fim ɗin FKD Production wato kamfanin Sarki Alinu kenan, wanda kuma ta yi fina-finai da dama a masana'antar Kannywood wanda suka shahara, wanda sun hada da Karki Manta da Ni, Dijangala, Kalan Dangi, Tsakaninmu, Dawo da dai sauransu. Jarumar ta kasance bayan masana'antar Kannywood da take ta yi fina-finai da yawa a masana'antar Nollywood, ma'ana masana'antar kudancin Najeriya kenan, wanda ta yi fina-finai wanda suka hada da The Milk Maid, Son of Caliphate da dai sauran fina-finan da ta yi a masana'antar. Wanda yanzu jarumar ta kasance da shigo ta masana'antar Kannywood ta kai akalla kusan shekara 21 kenan, wanda ta fara fim tun tana yarinya ai shekara 10 tana makarantar firamare har izuwa yanzu. Sai kuma jaruma ta gaba wato Rahab Salim, wanda aka fi sani da suna Ummi Rahab. Ummi Rahab an haife ta ne 7 ga watan Afrilu shekarar 2004. An haife ta ne a garin Kaduna. Ta kasance jaruma ce mai matuƙar farin jini da kuma ɗaukaka a masana'antar Kannywood, musamman da ta yi fice a ɓangaren kyau, wanda da yawa daga cikin mutane suna zaɓarta a wadda ta fi kowa kyau a masana'antar Kannywood, haɗi da ƙuruciya. Jarumar ta kasance ta fara yin fina-finai ne tun tana yar ƙaramar yarinya, wanda ta fara fim ne tun tana da shekaru 7 zuwa 8, wanda ta fara fim ne a ƙarƙashin kamfanin Adam A. Zango, wanda ta fara fitowa fim ɗinta mai suna Ummi, wanda kuma wasu ka fi sani da shi da suna Takwara Ummi, wanda a lokacin wannan fim ɗin ya yi matuƙar shahara sosai, da kuma waƙar da take cikin fim ɗin wanda Nura M Inuwa ya rera ta, hakan ya sa waƙa ta yi fice sosai da sosai. Wanda a yanzu jarumar kuma ta kasance bayan girmarta ta yi fina-finai wanda suka haɗa da Farin Wata Sha Kallo, shi ma dai na Adam A. Zango ɗin ne, wanda daga bisani kuma mawaƙi kuma jarumi a masana'antar Kannywood Lilin Baba ya aure ta, wanda yanzu suna da 'ya guda ɗaya, hakan ya sa ta da fitowa a cikin fina-finai da kuma waƙoƙi. Sai kuma jarumi na gaba wato Ahmad Boot, wanda aka sani da suna Amude Boot. Amude Boot fitaccen jarumi a masana'antar Kannywood tun yana da ƙananan shekaru, duk da ya kasance shi ma bai yi fina-finai da yawa ba, amma ya fi shahara ne ta sanadiyar 'yar uwarsa Maryam Boot, wanda da Maryam Boot ɗin da Amude Boot ɗin sun shigo masana'antar Kannywood ne ta dalilin mahaifiyarsu, wadda jaruma ce a masana'antar Kannywood wato Zainab Boot, wadda sun samo sunan ne da kuma ɗaukaka sanadiyar mahaifiyarsu. Jarumi ne wanda ya kasance ya fito a fina-finai shi ma tun yana ƙananan shekaru, wanda shi ma bai wuce shekara 12 ba a wannan lokacin, wanda sun yi fina-finai tun yana yaro ƙanana, wanda sun haɗa da Rashin Uwa, wanda suka fito suka taka rawa tare da 'yar uwarsa Maryam Boot da dai sauransu, wanda daga baya kuma bayan girmansa shi ma ya yi fina-finai a masana'antar Kannywood, wanda a yanzu yana fitowa a cikin shiri mai dogon zango na Abota, wanda ake haskawa, wanda Ramadan Boot yake gudanarwa.
To nan muka kawo ƙarshen bidiyon. Muna fata kun ji daɗin wannan bidiyo. Kar ka manta idan yau ne farkon zuwan kwalta sha mai albarka ka danna subscribe. Sai na kalla like akan wannan bidiyon, kasance da Arewa Flash a koda yaushe. Bisalam.